Zubairu. Halayen mai suna Zubairu. Sunan Zubairu yana nufin jarumi wanda ke da ƙarfi ko tsayayyen hali. Asalin sunan ya fito daga Larabci kuma yana da tarihi mai kyau musamman a cikin al'adar Musulunci, inda ake danganta shi da sunan Zubair ibn al-Awwan, wanda ya yi fice wajen jarumtaka da amana. Alamomi: Zubairu yana alamta mutum mai jarumtaka, ɗaukar nauyi da kishin gaskiya. Yana nuni da mutum wanda ke da ƙarfin hali, wanda zai tsaya tsayin daka wajen kare gaskiya da kyakkyawan aiki. Ana danganta wannan suna da halaye irin na jagoranci, amana da ƙwazo wajen cimma buri. Ta fannin rayuwa kuwa, mutane masu suna Zubairu yawanci suna da himma da jajircewa a rayuwa. Sukan kasance masu kwarjini da kuma halin kare gaskiya a kowane hali. Suna da natsuwa amma kuma suna da ƙarfi wajen ɗaukar matakai da suka sa a gaba, musamman idan lokaci ya zo. A matsayinka na mai suna Zubairu, shin kana da halaye irin na Zubairu da aka